wanda ko rantsuwa ne ban ka fara billahi azumi bisa an yi ba, amma ya fito yi wannan maganas saboda kawai ya tara followers ya abin da ya ga dama a social media shikenan sai ka fito komai zaka ga dama zaka faɗa. Ka san wani abu malam rainin hankali ne kawai malam Rabiu da kai maganan followers ya nuna min cewa bawan Allah nan yana ƙarin son followers ne, saboda irin bidiyoyin da ya tura min ta DM da maganganun da ya tura min ta WhatsApp. Ai kai na tura ma wasu kaji, inda zan tanka mishi wallahi in na fito na fese shi buri har sai wani sai yayi mamakin kan cewa ma ya akai ne haka. To amma me da na fahimci ina ya dosa sai nake yin kokarin duk bidiyon da zan yi abin da yake da muhimmanci a ciki ne, ba wai a'a in kula shi yanda yake zagi na dura min ashar ni ma in dura mishi ashar irin wannan ba. Babana kuna ji tun daga ran da Baba Buhari ya rasu ba zuwa yau ni na riga na so ku banni in yi magana minti biyu kafin Malam Salisu ne ya sauka gashi wannan yi magana ba. Ai zai gudu ai ko in ka fara magana ma zai tafi. Ya hakuri Malam. Matsalan shine maudu'in kuke so ku canza wanda mu kuma ba dalilin da yasa muka hawo gidan ba kenan. Ya kamata ku sa su fahimci cewa ba fa an bude gidan dan a zo a matsa mu wani a ce yafi Buhari bane, wannan baka da wannan hakkin ban da shi bai da shi Malam Usman bai da shi. Haka ne. Yawwa yanzu muna magana akan ne Allah subhanahu wataala da kanshi yana son masu yafiya. Na'am. Sannan ka sani a matsayinka na dan adam cewa ba wai Buhari kadai zai tsaya gaban Allah ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yana cewa ma minkum ahadun illa saykalluhu rabbuhu, yace laisa bainahu wa bainahu tarjuma. So ni zan tsaya gaban Allah mun tambayoyi akan abun da yace in yi naki ko yace in bari naki bari, kai ma zaka tsaya shi ma zai tsaya. Sannan ka sani cewa laifinka kai kadai in Allah ya ga dama ba zai sa Buhari ya shiga wuta ba. Wallahi. Gashi na Malam na dauko mashi. Yawwa. Malam bai na kusa? Wai na ji na magana cewa wai na gudu, in gudun je ina. Sai me in tambaya ce in na sa abinci maka in ban sani ban ci maka ban sani ba ni abin kuma kamar yadda faɗa muku a farko ni ba na zo kare ki banna bane tun farko na ga ni ba na zo kare ki ba Malam Salisu dole a cikin abin da ya faɗa sai maslaha ne ke wannan magana malam Islam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam malam Islam. Aiwa malam Islam. Abinda shin kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana umarni duk wani musulmi da ya mutu kada mu bi bayan shi da wani sharri face mu masa addu'a saboda mu sanya gawawakin mu za su kasance ba. To me kace? Shin Buhari musulmi ne ko ba musulmi bane? Buhari musulmi ne, na'am. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana umarni da cewa duk musulmin da ya bar duniya cewa mu yi masa addu'a Allah ya ji kansa mu nema masa rahama saboda ya mutu musulmi, saboda ba mu sanya namu mutu karshen za ta kasance ba koko babu ita. A'a to ai ni fa ban yi inkarin cewa wai a roƙa mai gafarar Allah ba, ban yi inkarin wannan ba. Ya kamata ka ji magana da ya farko ne ni ban yi inkarin cewa a roƙa mishi Allah amma ni ban yi inkarin wannan ba. Da kuka yi Malam Salisu yawa ni ban yi inkarin wannan ba. Babban kuskuren da kuka yi Malam Salisu. Malam Islam afwan Malam Islam afwan ce kar a yafi masa wannan babban kuskure kuma kowa ya faɗi wannan magana yayi kuskure. Afwan saurara ka ji Malam Islam, saurara ka ji tun farko da in fara magana ta sai da in faɗa musu in ce musu ni ba na zo kare ki banna bane, sannan kuma ina da sabanin ra'ayi. To malam kai hakuri mana yi magana ka bari yi magana mana. Wata za ka zo ka bari yi magana bayan mun ji ka. A kai baka san ma ƙarya ba wallahi, kai baka san ma ƙarya ba. In ƙarya ce ba kai zan yi ƙarya ba, baka san ma ƙarya ba kai. Baka isan ma ƙarya ba kai, baka san ma ƙarya ba. Malam Islam da kai nake magana. Malam Islam a tsaya hakuri. Malam Islam ya sa muting. A maganan da ka faɗa kace Malam Islam ka kara mai magana. Ina zuwa ya hakuri Malam Rabiu, ai abin da shi ya faɗa Malam Salisu shi ma yana kan hanyar cewa in aka fito aka ce a yafe masa to waɗanda suke kan mulki su ma za su yi domin kwaɗayin in sun mutu za a yafe musu. Kenan in ba a ce a yafe ma Buhari ba to su za su iya gyara al'amuransu saboda an ce ba a ce a yafe masa ba. To wannan maganar akan ta kake tunda ba kare ki banda ka zo yi ba, wannan maganar akan ta kake, haka ne? Ka maimaita mana maganar nan dazu? Na faɗi wannan magana tabbas na faɗi wannan. To Malam Islam ki ya maka wata tambaya ɗazu kai shiru baka yi magana ba. Wata tambaya yi? Malam Islam.
ai ya shiga wani abin nan wato malam Muhammad bari malam Islam din malam Islam din ya dawo bari gashi nan malam Islam a tambayan da na saurara ka ji